gida. Mallam. Na zuwa ne haka. Wallahi sauri nake. Ai wajen ka da zo. Wallahi yanzu ban da lokacin wallahi ba tuda. Timi ai birni ce ta zo wallahi gurin ta zan ta yi. M Multimedia ke gabatar muku da shirin Baleru Na Buba. Ai baka da kudi. Me yake a nan gurin ne? Baleru Na Buba. Baleru yanda za a garin nan mu gudu da kudi. Wai ya wata yarinyar nan da ka kwace mata jakar ina da ka miƙo min shi nan. Ga ka bari kawai akwai dakon da nake kamar ni fada ma. Dakun me? Ka kashe ta dai ka kwace mana jaka da ta ba amma ka kashe ta ba ka kashe ta ba kuma baka kwace jaka ba Dan ka ta oga. Ka to daga yau duk wacce ta ƙara kawo ma matsala ka kashe ke kawo wanda saka An gama oga ba. Ka kashe ta. Baba ina wuni? Lafiya. Lafiya kana baba gashi ka baban nawo baya nan yayi tafiya. Ba tin ai ba wajen baban ki ne. Wurin ki na so. Tunda na ganki soyayya ki ta shiga cikin zuciyata. Soyayya kuma baba. Yo ina ma a ce ɗanka ne. Rana kuma. Shirin Baleru Na Buba shiri ne da ke cike da barkwanci. Uban baka ban 500 ba nawa zaka ba? 50. A miliyan ɗaya dai Allah ya ba da 50 zan baka. Kace yanzu na ga sabon kaya wallahi uga yanzu nan. A garin namu ka san bana magana 1 miliyan ne. miliyan nawa kace 1 miliyan. Baleru Na Buba shiri ne da aka shirya da nishadantarwa tare da faɗakarwa. Ba mu jakar. Kai yanzu 50,000 za mu baka. Saboda ka mana asarar jaka. Godiya rike oga. Kai kuma 200,000 za mu baka. Aikin banza. Wannan maganganun naku suna bala'in bata mu. Wanda dai ban sanya za mu yi ba Baleru. Da garin nan kaga mu ba kowa muka sani ba. Za mu tafi neman masauki maka neman masauki mu san sana'ar da za mu ko da yake. Ina wayan yara da suka kwace mana kaya ita mazina a ciki. Ana maganar software. Kuna magana hari. Shirin Baleru Na Buba shiri ne da aka yi shi cikin kwarewa da kulawa. Nishadantar da dukkanin masoya kallon Shirin Baleru Na Buba shiri ne da ke cike da barkwanci, wani abun malam sai ka gani. Ki zo na wucewa zan yi. Hai, da sakwata tun yanzu. To ai tima saboda kin san yanayin dai lokaci. To kuma za ka wuce. Akwai hatiri. Wallahi wa gaba ka. Gani? Yabba, tima. Kin san me na kaso? Ka dai ba ni dubin ɗansu. Shirin Baleru Na Buba na nan tafi 8 ga watan Fabrairu. Malam tukur, kai ne a tafe? A kwance nake. Daga kama fatanya ce a hannunka. A waka ai wundiga ta. Baka makona za ka je ai. A matatan man hetur zan yi. Haba, ba ta ranka yi. A nishadi ne kai. Allah ya baka hakuri. In ya bani ba sai ka kwace ba. Dama ina faɗa ka daina so na. Ita gashi alƙawarin da za ka ɗauka mu ma gashi ka yi kai. Na san inda ka je aka shirya ka, ni ma zan je ni. Na nuna ma kai maganin abin. Baleru Na Buba. Executive Producer Tahir Abdullahi. Producer Yusuf Aminu Bisa. Director MCI Smeka. Kai me sunan ka malam? Sunana Baleru. Baleru. Kwarai kuwa. Kai ko me sunan ka? Sunana Buba. Buba yake. Na ji saƙonka, na ga kutungullarka. Za ku yayi. Wannan haka yi labai ai ba irin aikin da ba za ka yi. Kai ma za ka iya Me zai hana? aiki wannan. Zai hana mai aiki. Wannan mai zo karatu. Sai wajen sarki ruwa da duje da kuma ce ba ka sakon ba kun ya ba ka kai wace. Ranke daɗe albihirinki. A ranar nan da muka ɗan je ɗan tattaki da ranka daɗe. Radda ka fita. Ina wata yarinya 'yar gidan lamuso din nan wadda aka kai ta birni karatu. Asalin sunanta dai Fati amma kuma yanzu yana ana cewa da ko Tima ko ce. To sai aka yi yaya. Da yake shekaran jiya ta dawo. Lokacin da muke tafiyar nan tare da ranke daɗe sai na ga kawai ya watsa fitilinsa zuwa fitilinta.
Kallon da me? Waye ba ka dama? Ba ka da labari ne? Ya ka ci kwallonsa kuma? Ya ba zan ci kwallon shi ba. Kallon ki fa yake fa. Wani tsinanan ne har ya zo ya gaya miki ya kawo miki wannan labari. Ba fa maganar wani tsinan ne. Na rinse da Allah bari gaya maka bi. Kaga Kaga duk bin da nake maka. Ba wani maganar tsinan ne. Zan bincika. Yawwa. Yarinyar nan ba akan magana ce guda ɗaya. Nan makarantar nan ta unguwar gabar can da aka bude ba. Za su je za su kowa yara a bata da. Kin san wannan garin ba magana. Ba wannan magana. Akan Shamsu baby. Na rintse da sarkin mulkin Allah ko sai na zara karfe na fafe ka. Shirin Baleru Na Buba zai na zuwa muku ne a channel ɗinmu mai suna M Multimedia.